gari ko ya ɗauki sai ruwa ko ina ke ruwan da nake sun bada baki ba ta so hadarin ko wallahi da yake a cikin da marice na alamomin ruwa kuma yanzu ka akai ruwan a cikin karamin lokaci da ya ɗauki sai manoma kuma sai hambala a cikin hambala gaskiya da alamun lokaci karawa alhamdulillah bugawa gaskiya sai a samu abin da ake so to ubangiji Allah ya tabbatar mana sannan da ta da kuma abin shi ma da yana son ya cire kuɗi kawai ba ta yadda za a yi kayan ba da kuma ya abu ina da kuɗi ga shi cikin kwanta amana ta amara yanzu ya hana ijayi shi yasa kwata-kwata za ka samu ba dogon nake ina son na ajiya kuma yanzu duk kuɗin ya zama aiki yanzu kuma ina ta mama da wannan tsawon afirka sannan amma in zan cire kuɗi ina shan wahala masa da ba dai amana ta ba shi ne labari ba ka da labarin sabon tsarin su san internet abin da labari wani tsari ne san internet ai shi ne sabon tsarin da ake kira ba sai da internet ba ani ina da labarin shi tun ba yau ba in za ka tura kuɗi ba tare da nuna ba inda kana da layin yantar kyauta. To a sai ka jara mun da rani ma. A in ji kai so application. Yanzu kana a shiga Play Store ko App Store ka jawo shi da ka jawo sai ka sabo insha Allah ko ya kare. Shikenan ba. Ai ga shine tsari. Za su kula ma da asusunka. Ba kai ba wahala, ba kai ba gajiya, sai dai jin daɗi. Sai da saidawa, biyan wuta da ruwa, sai ka sai mega, ka sai kuɗin kira. Amana tana kan Play Store. Duka ɗan ƙasa ya kamace shi ya samu amana ta.